mata kenan, komai da sanin mata yake bawan mata idan ka nemo sai ka kai musu, za ka yi aikin wahala amma rabanka sai ka bar musu. Naga za ka iya rabuwa da kowa don mata ta kai musu. Kai farana ya kamata a ce ka tashi ka wuce wurin sadaka. Bari kawai abokina, ni ka san me ke damuna? Wannan kasuwar ta zabinan nan gaba ɗaya mata ba sa zuwa siyanta. To kai da mata kawai za ke sana'a? Kai in ba mata ya za a ji daɗi. Dole ne idan da matan nan suna ɗan zuwa ni ma suna ɗan siya muna ɗan hira da su ina ɗan ganin kwalliya hankalina zai fi kwantawa. Da Allah gafara. Kai da ko an san kudin su ma ba ka yi? Ya za a san kudin mata? Mata ba suna da rauni ba, idan ba mu ba su ba zai ba su saboda Allah fa. Kai ta wahala kuwa. Ni fa shi yasa fa nake tausayin su fa ni da mata muka kulla amana fa. A to za ka sha wahala. A to ni ba ni da matsala kawai, ni gaskiya in dai mata ne so muna tare da su 100 bisa 100. Hasani da mata akwai amana. Za ka yi ta wahala. Kai. Wato Allah na halitta abokina. Ya faru. Baka ga wannan ƴan mata mai kyau haka ba? Dalla ga fara dalla. Na dauka wani abu ne ma ka baban su. Wallahi abun ne ma ya samu gunta za. To je ka bita, kana tare da wahala kuwa. Wai kai bawon mata idan ka nemo sai ka kai musu. Ƴan mata assalamu alaikum. Ƴan mata barka da warhaka. Wato tun da na gaiki kawai na san da cewa za mu dace da juna, zan so ki aminta da ni mai soyayya ta har abada ne. Ni za ka gani ka ce kana so ni? To daga yau sai yau idan ka sake gani na ko a hanya ne ka nuna kana so sai na maka rashin mutunci. Wawa ko dala wuce ka wani sani. To dan samu nan baki mana. Ka wallahi na maruka. Amma ba da ma wata rana kila za ta iya so na. Bawon mata kenan, komai na sanin mata yake. Wai kai bawon mata idan ka nemo sai ka kai musu. Za ka yi Wa alaikum salam wa rahmatullah. Oh, yan mata a dangare. Ina son dabino. A to shikenan yan mata. Gaskiya kwalle na ta yi mu fa. Haba ma ne ya baka tambaye ni ko nawa nake so baka kama zuba min dabino mai yawa haka. Haba yan mata kake samu damuwa, ai na san ko nawa kike so. To nawa ne ka zuba ni? Ai ba sai na ansa kuɗin ki ba, ki je kawai abinki. To na gode. Yawwa. Amma dala ya sunan ki? Sunana Aisha. Wow, kai suna mai daɗi. To masha Allah. Amma dala in ba da ma zai iya samun number wanki. Ka shiga shi kuwa bana rike waya. To idan ina so in ganki ya zai. An gwamma mai tumbi ne. Ok, a mai tumbi kenan. A to shi kenan. Mai tumbi wannan anguwa saboda ina so in zo. Gidan Alhaji Dauda. Ya Alhaji Dauda. Masha Allah. Insha Allah zan zo. To na gode. Sai an jima. Kai, gaskiya yau fitar ko na yi kamu. To shi kenan ba dama Allah ya ta kawo irin. Bari ma cire bino a gona. Allah kawo kasuwa amma ta 'yan mata. Za ka yi aikin wahala amma Kai me faru? Ya aka yi? Kai yi mun bayani mana me yake faruwa? Wallahi abokina ko?
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji na wuni. Lafiya kalau. Daman na je ta gida ne kuma ban ganka ba sai na dan biya cikin ango aka ce mun ka zo shago. Lafiya ne ko? Daman dai ina so kayana sun dinye ƙasa so ina so a dan ƙara mun kaya da alhaji. To gaskiya sai wallahi ba zai yiwu ba ina daukar jarin da biyu nan ina baka kana lalatawa ba zai yiwu ba a ce kowane lokaci ina ɗiba ka ina baka kai a naka buri kullum ka ɗibi kaya ka ɗibi da biyu nan ka ba mata suna wucewa ba ma sai suke yi ba saboda Allah ai ba haka ake rayuwa ba inda ma maza ne su da suka fi sanin darajar da biyu da ma su kake ba mu da abun ya mafi alhaji yanzu dai ayi hakuri dai a bani wannan irin hakuri dukiya muke zubawa muke sayan kayan nan fa mu ma muke samu mu juya mu samu abin da za mu samu amma ta dauka ina mika maka saboda Allah ne a gaskiya ni ban yadda da wannan ba ka kawo na da zan kara maka wani ka kawo na da Sefulai kai me na kai ka na marin mace haka kyakkyawa irin wannan saboda Allah wai kai asuwa kai waye kai baka san waye ni ba to ni ba mata kenan ba ta kai nake yi ba ban gane ba kai kuma rage yau kai wai ka kokarin ƙara duka ta kake kai zan iya komi ba akan ta ba dan ka ji da wai okay baran baka mamaki zo mu ce mana bawon mata karka kai musu lafiya kuwa ya fa mai ruwa ya inna lillahi wa inna ku rike shi kai kara mu ku rike shi kai kara mu waye kara ma me guduma ya buga mu guduma ya buga mu waye ne wani ne ba san shi ba ka san shi ba ban san shi ba Allah ya buga ma guduma ya buga mu garin ya ina ita mace wata mace ita macen dai ba kowa anan da ba kowa kadai ne kai bawon mata kai wannan wani irin rayuwa ne saboda Allah da annabi to Allah ne kyauta wannan bawon Allah ne a kwance jina ka duba jini a jikin shi Allah ya tona wannan to amin amma rabon ka sai ka bar musu kai so nawa zan gaya ma ka daina shiga harkan da bai dame ka ba saboda kaga suna faɗa da budurwa da saurayi dole ne sai ka shiga to yanzu dan na shiga faɗin nasu na taimaka mata laifi ne mana ina ruwanka kai da zaka ce yanzu mu je a dau mataki akan shi kawai sai ka rinka faɗa irin wannan magana akan me to ni irin ka ne aka gaya ma abin da bai dame ni ban na shiga ne shi yasa kullum abokina ina faɗa ma kai baka so na kai hasada ta ma kake yi amma baka a inda harkan da bai dame ka ba za ka rinka shiga wallahi ka fara gani yanzu ka fara gani wallahi kirjina ma ciwo yake ka dade gobe ka haɗu da wani ma karya ka zai yi inda ka ce kai baka san ciwon kanka ba lamarin mata shine a gaban ka wayo jikina kai ga shawanka ba da laraba da ita sai na warke sai ka warke a to alhamdulillah ni buri na dama kenan ai in dai haka zai sa ka natsu ka daina kula mata to ni buri na nan gaba a samu wanda zai kakkarya kama ya karya ni a mana to wallahi bari ka ji abokina in gaya ma ka je in warke ka ga ina zuwa ina hudda da yan mata suna bi na wallahi ka zo ka ce in yi ma budurwa guda ɗaya billahi lazi ba zama ba ka ji na gaya ma a ba to ni ko zan nima mata an gaya ma sai yi irin naka ai hauka kake kai ni dai na gaya ma ni gida ma zan tashi ma in shigewa a gona Allah ya sauke Allah ya kara an da ba za ka daina shiga abin da bai dame ka ba in dai mata ka sa a gaba wallahi ka shiga uku tun banza aikin wofi mutum bai da lalura sai na mata har da abin da bai dame ka ba ma shiga kake yi kai har da yanzu in tashi ne ma Hakika lissafi na canzawa yayin da duniya ta tsinkayi sabon al'amari. Kakara kakaka ga akuya ga kura. Annur. Kamfanin Anesco Record ta ɗauɗa marar kawo maku wani shiri wanda ya sha bamban da wanda kuka saba gani a koda yaushe. Wannan shiri a karo na farko kamfanin za ta wallafa shiri mai dogon zango mai taken Annur. Ina tabbatin kana wannan abin gannan da sai ka faɗi ba ka ji ba
tsantsar damuwar nake so na gani a fuskar a yanzu. Ga samarin na a gaban ki. Action din nake so in gani a tare da ku yanzu nan. Camera rolling. Action. Annur. Ki yarda ki amince a kujerar sarautar da ke kaɗai kika cancanta da ya sarauta a cikin shi. Dija, dan Allah, to ki sarauta da ni. Ku yi hakuri ku da zuwa gobe, ka gama yanzu lokacin shiga aiki na yi. Soyayya na daban, faɗan ku daban da mahaifina, don haka ni ba zan taɓa rabuwa da yar baba ba. Aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yaro, ya nan ka canza. Na gode fa mai gari, yakka ta cikin ka. Ka san ina son ka fa ado. Ke, kai, ya. Noma ya fi mun ke gaciya, kina ga sun tara gona wanne zan ji da shi. To kai hakuri mana. Wai da masalin baka iya turanci ba? Kaman ya ban iya turanci ba, baka ji na turance su ba wurin nan. Wanda ya ban tambaye ka. Ina ji. Me ne babban burin ka a rayuwa? Annur. Dama ina neman ka. Annur. Shirin fim ɗin Annur ya kunshi labarin soyayya, barkwanci, yaudara, jiji da kai da ɗagawa, zamiya, gami da badakalar da ke afkuwa a duniyar shirya fina-finai na wasu baragurbi masu amfani da damar ɗaukaka. Ga sha hada da shirin nan babu waka hannuna, kuma irin gayyatar da na yi da kusa da bai kamata ta kama wannan abu. Duk abin da za ku yi, ku ɗauki sana'a nan da daraja. Har da ke, ku mutunta ta, don duk ƙanƙancin sana'anka idan ka ɗauke ta babba ce za ta yi maka riga, za ta yi maka wani. Wai shin a wannan industry din wake trending? A haba kai ne mana, kai ne fa tauraro. Okay. Karan farko shiri na musamman mai dogon zango daga jihar Niger karkashin jagorancin Milliwood Film Industry wanda ya hada sabbin fuskoki ya kuma ba su damar baje basirarsu. Shiryawa a Nasco Record, labari Nasir A. Umar, tsara labari Adam B. Yarima. Shirin ya sami tsaftataccen aikin fasihin darakta haziki kuma sadauki wato Yusuf Jambiro. Annur. Gara basa ne wanda in ka zuba za a ɗinka maka duk ƙarshen wata. Misali. Anya kana ganin ba yaudara suka ce. Hai, ba wata yaudara. Ba yaudara ba ne. Karka manta wa'innan mutanen an ce da gwamnati suka zo. Ka ko ai ba yaudara a ciki. Gida zan koma. Gaskiya dan idan asirin mu ne. Wallahi kashe mu nasu. Dukkan mu ban ga su gari. Habawa! Da ba haka ba. Assalamu alaikum al'ummar duniya maza da mata. Muna mai tallata mu kundin waƙoƙin Nasir A. Umar wanda aka fi sani da Anasko. A rayuwa yanzu in har baka da shi ba wanda zai ɗauka ya ce maka gashi. To ɗan uwa ka miƙe maza tashi ka nema halalin ka nema. Waƙoƙi ne wanda suka shafi al'amuran rayuwarmu na yau da kullum. Ba zan sare ba in har ina numfashi zan je in nema kullum ina tashi. Ban yarda in zauna ba za na yi sata ba zan roki kowa ba na za na bida. Mai nema ba zai ki samu ba, ban fita ga samu ba. Allah ba za ya bar mu ba za mu cimma gashin mu. Ciki har da yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sulhari amjadu da kai nake ta tasarrufi a yayin hijabu a dukkan lamari ya muku tafi. Zuciyar da ta soka babu ja za a yi mata duddufi. Waƙoƙi ne masu azantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Cikin ku ɗaukar ɗaya kamar kuskure ne, ni da ku tamkar jinin jiki ne. Kummin halaccin da ba ni so na jone, ni na fi son ku haɗa kanku sai mu jone. Rayuwar album. Tashi wuce kar ka tsaya tafi makaranta, in ka tsaya abokanka za su yi makarata. Mai ilimi ko a gida shi yake da gata, za ka ga abansu shi kaɗai yake yi wa kyauta. Rayuwa album. Na so kitin da na gane kina da kinniya, in so ki a duka yanayi ko surar ki ta sauya.
zan soki ko zan rasa komai in zauna cikin jinya. Domin samun waɗannan waƙoƙi gabaki ɗaya, kai sacin Anasko Rayuwa album ko kuma ka je kai tsaye YouTube channel namu mai suna Anasko Record. Za ka same su yanzu haka. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, ku yi comment sannan ku yi liking. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a wannan namba 081 07 54 7780. Ka nema, ki nema, ku nema Rayuwa album. Ba zai daina zuba ba in baki furta min kalmar soyayya ba. An ce na bar kina kiya dan ba zan iya ba. Ki ɗaya ce na so da so ki Bawan mata kenan komai na sadan mata. Saifullahi zan ce ko bawan mata? Hafiz kenan, duk wanda ka ga dama za ka iya kira na, ai sunana ne. Ok. Ka san shawaran da nake so in baka ne? A'a sai ka faɗa. Ya kamata a ce tunda yanzu ka samu ka warke ka koma kasuwa, ko ya ka gani? Kuma fa haka ne, ni ma dama ina tunanin fara zuwa kasuwa na, to amma tunanin ogan nawa ka san bai manta da laifin nan da na yi mushi ba fa. Haka ne, ko bai manta ba a nawa tunanin in ka je ka same shi ka ba shi haƙuri, insha Allah zai fuskance ka zai kuma yafe ma. To shikenan, zan jaraba in gani, amma ka san da cewa mutumin nan fa ba shi da mutunci ko? To duk rashin mutuncin shi ai in dai aka ce Allah ka kuma nuna nadaman abin da kai, insha Allah ina ganin zai yafe ma. To shikenan ba damuwa, zan yi kokari in gani, amma ni fa ka san da in ya raina ni ma kawai ɗayan kyale shi. A'a kai dai ka ba shi haƙuri kamar yadda na ce ma, insha Allah ba ma za a samu matsala ba. To ba damuwa, Allah ya sa ya ansa din. Amin amin, ya kamata ka je ka gwada. Ni yanzu gaskiya na dan je zafin na ya dan fara, bari in je gida in dan yi wanka. Ok to ba damuwa. So ina za mu haɗe ko kana nan ne? A ni ma shago nake so in je. Ok to in yi so ina yi wankan ma zan same ka a shago. Ok to ba damuwa. Sai ka zo. Shikenan sai an jima. Idan ka nemo sai ka kai musu. Aisha. Mama waya na? Dare fa yayi fa? Gaskiya bari in kira Aisha na. Allah ya sa ma dai ba ta yi bacci ba. Aisha kin san da cewa ina tare da ke a kowane yaushe. Yawa ta ɗauka. Hello? Wa alaiki salam, Aisha na raba raina. Allah sarki. Wato kamar kin sani imanan da kika gani wallahi na kasa bacci ne gaba ɗaya tun ɗazun ma kawai ko na kwanta baccin sai dai in ta gani ki a ciki idanu na kawai, shi yasa na ce to bari in kirawo kawai in ji muryanki. So me labari baby na? Sai kin faɗa. Ko? To baki da matsala, saboda haka nake sa katin 1000 2000 saboda idan ina waya da ke na san bani da matsala kan ma sai na fara ne to ga mun tsiya. Aha ba, aini na ma fi ki san ki. Na ma fi ki san ki wallahi. Da gaske? Wato kin san ni idan ina jin muryar nan taki wani irin daɗi da nake ji ko har cikin raina fa. Wayowa faɗa min ina jin ki. Kai, kin san me? Wallahi idan na ji kin faɗi kalma I love you zuwa gare ni sai in ji wani tsu a cikin jikina. To shi kenan rufe idanki. I love you Aisha na. Kai, wato kin san me? Gaskiya
wai kin faɗa wa su abba kuwa magana auren nan namu kuwa? To me suka ce? Kammala illa. Oh, kin sa ma na san lalabi cikin dariya ne. Wallahi abun nan kai. Ni na ma kagara gari ya waye. Yau ba ma zan iya bacci ba saboda wannan albishir da kika zo min da shi. Wal ina zan iya bacci ke ma kin sani yadda na kago ashe yau ga kin zama matana. Kai. Ani farin ciki ban ma sai yadda zan nuna farin ciki ba. Sai da Allah ban san renuwa ya za a tun ɗazun kana ɗora min kafa. Sosai ma yadda nake jin daɗin kasancewa da ke. Ko a kanka aka fara soyayya. Oke to tun da baka ji na bari da safe za mu haɗa kan soyayya. Idan ka nemo sai ka kai musu. Amma na san da cewa farin ciki na dole zai kuna ki. Ko? Ni baby na ban ma san da wani irin kalamai zan yi saboda ji nake yanda nake jin irin muryar nan. Wai wani irin shauƙi ma abu kika sa wa irin muryar ki yake zaƙi haka. Ka gaskiya Allah ki dan faɗa min sirri ni ma dai murya na dan fara ji ko da zaki dan rinka jin zaƙin murya na haka. Kai ni fa ko ke ni yau ba ma zan iya bacci ba. Kin gani ga nan na zo na kwanta tare da sakaran nan ma shi ga nan sai bacci shi yake sharawa. Kin san shi ya tsani yan mata. A tsani yan mata shi yasa nace to ni ba ruwa na soyayya ta zan tayi da ke. To wa ya sani mashi ma shi ga nan dai kawai. To yanzu ki san me nake so da ke? Ina so ki samu wasu kalamai masu daɗi waɗanda za su sa zan ƙara wata gigita. Yawwa in kulle ido na ko? Yawwa na rufe. To shi kenan baby na ba dama yanzu dai abin da zai faru ko? Ba na so in takura mata na saboda haka bari in barki ki kwanta ki bacci. Yawa to shi kenan. Na ga za ka iya rabuwa da kowa da mata ta kai musu. Malam kai nake jira tun ɗazun. Ba zai yiwu ka zo muna bacci ka rinka ɗaukan kafa kana ɗora min ba. Ni za ka gaya ma soyayya? Me ya faru kuma? Jiya da daddare ba ga abin da kake mun bane kana ta ɗora min kafa ina ma magana ma baka nuna ma kaman ba ma da kai nake yi ba. Baka san da nake waya bane. To ina ruwana da ita ko ma waye? Aisha ce ba. Aishan banza ta shafe ni ne? Kukan kurciya jawabi ne. Inda wani rawa aka bashi kuɗi idan wani yayi dan karan duka yake sha. Rikicin duniya da mai rai ake yi. Jahilci mugun ciwo mai kaman zuwa kan aika. Haba ma ne ya baka tambaye ni ko nawa nake so baka kama zuwa mun da bino mai yawa haka. Haba yan mata kake samu damuwa ai na san ko na nawa kike so. To na nawa ne ka zuba ni? Ai ban sai na ansa kuɗin ki ba ki je kawai abinki. Kamfanin Gwanki Movies karkashin Miniwood Film Industry da ke jihar Naijamina ta sake sakar maku wata sabuwar taskare mai cike da turka-turka, rudani gami da rikitarwa cikin labarin wani matashi wanda ya maida akalarsa kan mata. Samunsa cikin bautan nema duk akan mata ne, wanda hakan yasa ake masa lakabi da bawan mata. Ya ba zan biya mata ba. Mata su ne mu, in ba su ba mu. Da yake kin san ni din na mata ne. So da babba da karama duk nawa ne, shi yasa zaki gani da kowa. Hawan mata ko? Hawan mata wasu ne. Haka ne suke yi. Kai ni gaskiya bai mun baga yana. Allah. Kaga irin yadda ya fallo a da? To ina mai tabbatar maka da manyan mata za su bi ka a wannan harkar ba irin wanda kake fama da su a yanzu ba. Bawan mata ya ce hakika komai na mata ne, idan an samu a dinga basu. Mata manyan gari, mata abin so da kauna, masu mulkin ciki da waje, ohoho, mata aljannar duniya. Duk sato kasa katsi na wannan shiri duk akan mata ne. Lafiyo!
Na ce lafiyo. Me aka yi kuma? Kina sanar da abin da yarinyar nan take yi. Tun da je na same ta da wannan yaron wai shi bawan mata. Wai kai asuwa. Ni asuwa. Ni bawan mata. Kai baka san waye ni ba? Idan Allah gafara can abin nan ake so kai. Me abin nan ya buɗa ko kuma dai yana. Ya na ce kuma kana kokarin ka jorinta. Ban gane ka tare ni baka ga ba. Baka ga yan mata mai kyau ba. A jere ne. Mu je mata ka saka dalla labari tsarawa Hafiz Ara, daukan nauyi Saifullahi Musa Gwanki. Shirin ya ci gaba da samun bada umarnin fitacce haziki kuma sadaukin darakta Yusuf Jambiro. Kai me faru? Ina ita yarinya. Wata budura mai kyau haka. Bare raka ki ko? Subhanallahi. Ita din wace ce wannan? Shukuriya kenan yar gidan Alhaji Audu. Bawan mata. Bawan mata kenan, komai da sanin mata yake yi. Wai kai bawan mata, idan ka nemo sai ka kai musu. Za ka yi aikin wahala, amma rabanka sai ka bar musu. Naga za ka iya rabuwa da kowa don mata ta kai musu. Bawon mata kar ka kai musu.